a san me bikin nan na ya kusa wallahi Allah mutum na gaide ba akwai kallo ne na za ka man wallahi ai sai yake wallahi ba sai a kai yake kake ba sai a wajen can idan wallahi akwai abun nan akwai mutanen nan kwashewa suke yi an kusa faɗa auren nan kwashewa suke yi kake kwashewa suke yi ne na ce maka kai fitsari a wajen can ne ne wani kona wai kake ba ba ka gane ba yake bikin nan ya kusa yake kwashewa suke yi yake shi kenan subhan aljanun banza aljanun wafi zo mu ce yanzu kai sai da kai ba Allah zo mu tafi sai da kai ba nan sai shi kenan nan da ya kusa aljanun banza aljani nawa na kona bikin nan da ya kusa kare auta dan tsaya inna lillahi wa inna ilaihi ne ba wani abu ne shi kamar yana baka sai na fita dan tsaya auta na ranze da la ilaha illa sun da mai shikenan auta babu shikenan sun ga ba sai ba ba kai da ba ba auta ba sai ba maka ba And a wicked man.